ƙarshen raina. Komai da yan mata Ahmad ya ce shi daike yake so. Ki mai uzuri kundin ƙauna gunki ya alkinta. Zalabazin ƙauna Ubaidat, ki ce a ruhina, Ubaidat, mu mallake raina, Ubaidat, na baki zaɓi na ko me ki so ki furta min Ubaidat. Zuciya ta fi so Ubaidat, ki furta kalmar so, Ubaidat, kukan ki ba na so Ubaidat, yau gane gonar so. Ubaidat, Kin goge ƙunar so ko mai ki so ki furta min Ubaidat. Zinariya ta so ke ce mamallakin raina. Ubaidat, Idan kina so na ni ma na so a bar ƙauna. Ubaidat, Kin mun halarcin so ke ce kaɗai a ruhina. Ubaidat, Watan ki ba na yi na so ki so ni baby na Ubaidat. Ra'ayinki na so dan Allah to ki furta min. Ubaidat, Da lafazin ƙauna tantantana ki tasta min. Ubaidat, Ubaida zo zauna duk damuwa ki kore min. Ubaidat, Na baki makin so ɗau excellence a burgauna Ubaidat. Na wani ra'ayi Ubaidat, na ganki gefe na, Ubaidat, na ganki kin zauna Ubaidat, ki labbazin ƙauna. Ubaidat, Na canza sunanki baby ki murmushin ƙauna Ubaidat. Ni fa zaɓi na Ubaidat, da na a ruhina, Ubaidat, a zucikin zauna Ubaidat, ke ce fa hubbina. Ubaidat, Sinadarin ƙauna ke ce kaɗai a ruhina Ubaidat. Gimbiya ta so aure na so fagen ƙauna. Ubaidat, Ki bani in baki mu ne a dausayin ƙauna. Ubaidat, Da ni da ke sirri kunne shigar mu yotona. Ubaidat, Ina yi zaɓi na aure kawai a ɗora min Ubaidat. Bayan ƙudurin aure cece kuce gashi. Ubaidat, Ana ta suka na yaran nan kai ku kyale shi. Ubaidat, Ni suke ra'ayi ɗan gwamna sai a ɗora shi. Ubaidat, Allahu shi ya nufa ni ma ya bani baby na Ubaidat. ƙarshen raina.